Allah shine ke da iyawa, mai kashewa mai rayawa, arziki shi ke rabawa, kowa ya sani shi ke rabawa. Ya Allah ka ba mu sa'a, dan sa'a ta fi iyawa. Wani rabin ina jin ka. na san me ke tafa da kai, ba sai ka bani labari ba. In dai ka bi magana da dokokin da muka shimfiɗa, da ka samu abin da kake so, zaɓe kaman ka ci shi. Yau boka haka nake so. Akwai gindaye da sharaɗu da dan faɗa ma wa'inda dole da su da ai wannan aiki. Ina ji. Da ka kawo mana hanjin sauro. Boka da mun yana nan mun to da shi ruwa. Mun to da boka gashi. Shine a nan. Hanjin sauron ne wannan. Wannan ba. Dama mun san dole ya ka bukata hanjin sauro. Ya maka dama. Ba iya wannan bane sharaɗin mu, akwai wani sharaɗin. Muna jin ka boka. Da ka daina sallah. Boka daman ni ba sallar nake yi ba. Boka ni kaɗai ne nake sallah dama a cikin. Dama wannan ne mai yi. Da kyau. Sai sharaɗi na gaba shine na uku. Da ka kashe babanka. Boka aikin shekaran jiya na kashe babana. Yanzu baban naka ka kashe? Boka daman mun san dole ya ka bukata ne, shi yasa. Sai tsakani na da hannuna na kai. Mu aikin mu kawai yayi kyau. Ka kashe babanka. Honorable. Ka kashe Yana neman babana. dan majalisa. Boka ka tsaya mu.